wannan ya rashin tarbiya ne, ai wannan rashin tarbiya ne. Tsuguna san abin da nake nufi ba kenan, tunda kin kasa fahimtar me nake faɗi. a wai haka Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri kar ka bi shi. Idan ka bi shi ai sai ku zamo ɗaya. Kin san me ke faɗa kuwa? Yaro ya min laifi ina son ɗau mataki kina cewa na yi haƙuri? Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi na san akwai wani tsiyan da ka sake tafuka a cikin gidan nan. da kyau ma kuwa, da kyau. Na shiga uku, na lalace. What are you saying? Kina jin yadda irin yanzu suke iyo a cikin gida shi da mahaifinsa? Kuma yanzu kina min wata maganganu haka? Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri. I must teach you a lesson. Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri. Haba yallaɓai ɗina. Wai ya kike magana ne kamar wanda ma baki san ma me kike yi ba? Look at me, kin ganni fa a cikin uniform ɗina fa. Yaron nan yanzu in bige ni ya kai ni har ƙasa. Na bata jikina, yanzu kuma zan ɗau mataki sannan kina zuwa kina min waɗannan kalamai? Dan Allah ka yi haƙuri, ka bar ni da su. Kawai ka shiga ciki. Tun da kake so ki je, but make sure cewa sun bar min gidana a yau. To ka yi haƙuri, an gama. You had me right. An gama. Wato ni ban san dalilin da yasa kika fiye damuwa da sai sun ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Bayan kin san cewa ci gaba da zamansa a gidan nan ci gaba da damuwa ne. Ba komai yasa nake roƙon ka ba yallaɓai. Sai dai tausayin sun da nake yi, musamman ma shi malam. Kuma idan baka manta ba, na taɓa faɗa maka cewa ɗan iyan bashi da lafiya, tunda har turu ya taɓa shiga. Kaga kenan bai kamata ka ɗaga hankalinka a kansa ba. Ke dakata. What are you trying to tell me? Kina nufin ki gaya min cewa shi mahaukaci ne? Ko kina nufin ki ce min ni ban san yadda zan dilin da mahaukaci ba? Kada ki manta you are talking to a soldier. Na shafe sama da shekara 2 ina fama ina fafutuka a cikin kurkumin daji da a bakin daga. Ba irin iskancin da ban gani ba. Don't try to tell me nasties. Dan kika ci gaba kuma is an instigation of war. Na sani yallaɓai. Kuma ka san cewa malam yana buƙatar taimakon mu ko don samun abin da zai kula da lafiyar ɗansa. Kinga. Dan Allah. It's okay. It's okay. Iya. Na haɗa ka da girman Allah. Kada kai da kai wani abin da mai gidan nan zai kore mu. Kaga idan ya kore mu sai da zamu nufa ba. Yanzu ne abin da ban gane ba shine tsoho. Wannan fada ce kake mun ko a'a roƙona kake shine nake so in sani. Wane ne ina roƙonka ne? Yawwa tsoho ci gaba da roƙona don ka san ni dai ba a man fada. Na sani. Kanka ne wannan. Ƙwarai ko na sani. Yawwa. Dan duk wanda ya mun fada idan har raina ya ɓaci to dole ne shi ma na shirin shi ya ɓaci. Yawwa. Ni ne shaida. Na san haka ni ne shaida. Kana burge ni tso saboda kai ma ƙwaro ne. Ni dai dan Allah ina roƙonka. Daga rana mai kaman ta yau. Kada ka sake aikata wani aikin laifi a cikin gidan nan da zai kawo yunkurin wannan mai gida ya kore mu. To na ji tsoho, na ji. Amma idan har na bi waɗannan dokoki da kake ƙoƙarin shimfiɗa min tsoho, kai ma za ka ban murtala in sai madara. Murtala naira 20? Eh. Ai ba ma naira 20 ko madara ba, har kudin ɗin ta matsitsi zan baka. A kai tsoho. Allah. Kai. Ungo wannan. Ka kashe ta. Tsoho, yobe nake gani tsoho. To tsoho
ina saura kuɗin ɗan taba tsitsi da kuma tsami gaye a igo. To ba naira 20 ka ne abu na baka 50? Ya so a shekara ganewa. A sosai ma. Shekara ganewa. Hai. Ya Allah na roƙe ka. Allah ka shirye min da wannan yaro. Hello, yalla bai. Ciwon ummi ne ya tashi wallahi. Na duba duk maganin nan ban gani ba. Yanzu zan bada a siyo magani. Dan iya. Dan iya. Dan iya. Shi dai ni din ke kira, shi dai ba kunnuwa na bane suke ji. Sai hakuri fa. Kin san da ina shan madarar bana ji bana gani wallahi. Dan Allah gashi ka je kemis ka siyo min maganin ciwon yara. Ina ne kuma kame su? Kemis na ce maka. To ai bude baki za ki ci magana amma kin zo kina wani makale murya kamar an matse magi a kicin. Ai ba na jin ki ai. Kar ka faɗa min maganar banza saboda ina maka magana? To abin ya miki zafi kenan. Kin manta ba mun faɗa amma ko? Haka ne faɗan iya. Ka ya haƙuri dan albarka. Dan albarka. To ka taimaka. Kaga ko faɗa oga yake yi bana sa baki ko? Ya warai da gaske haka ne kuma wallahi. Ka taimaka ka je gurin sai da magani ka ce su baka maganin ciwon ciki na yara na ruwa dan Allah. Yanzu kika yi aiki. Ta nawa za a ce musu? Kawai ka kai musu sun san me za su baka. Su sun sani. Sun sani. Dan Allah tashi ka je. To shi kenan. Ai da ma wai saboda ƙara. Tashi ka je. Kai tsaya dan iya. Wannan kudin ai zai yi maka amfani ko? Mumina ina zuwa yanzu zan kawo miki madaran. Dan iya ma ya kasa zuwa. Sallama dai. Ajiya ga maganin. Ajiya ga maganin an kawo. To ai ban da shamaki da ko ina a gidan nan. Ajiya ga maganin an kawo. Allah na baka abu da Allah. Na raka. Da Allah dan na baka abu yoga. Da Allah dan na baka abu. Ka san da abun kai abin da kai yanzu? Ka zaka Ka bari da zai kama. Dan Allah dan na baka abu. Da Allah. Akama. Naraka. Ka. Wai Allah. Dan nuna ma you are very stupid. Da Allah dan na baka abu. Da Allah dan na baka abu. Da Allah. Da Allah dan na baka. Da Allah dan na baka. Wallahi talla ba. Wallahi wallahi talla Allah ba. Wai Allah. Dan iska. I will teach him a lesson. Zai san cewa duk wanda ya ci ladan kuturu sai a masa shebe. Kaya na kana rufe kofa. Kom ya. Abokin barawo ne kuma baban dan iska ne. Dan kai ni ba baban dan iska bane, baban dan iya ne. Dan iya ba dan iska bane? Ba sani ba. Zaka sani. I will show you today. Come. Kai dan Allah da annabi kai. Dan kai dai kai hakuri. Shut up. Dan kai dai. I'll teach you. Allah.
wannan yaro akwai yaron banza. A zo ya kuma kace ce min yaro, kai baka ce na girma kuma fa. Girman banza karamin wayo ya fika. Girman banza. A to ai kenan kuma ai. To ka sa tangaro ne a daddake ni. Mu je haba. Don't have truth. Tun yaushe nake magana cewa ki bari a dauki mataki akan yaran nan mutanen nan amma gashi abin da dan Allah dan Annabi Alhaji ka zo mu je gaban yarinya. To wallahi wani abu ya faru akan yarinya ta wallahi baran saurara masa ba. Na ga miki get in. Fiya baka ce ka bata. Fiya na ba arniya ta sha ta kwankwada maganin ƙananan kwari. Na lillahi wa ina ilaihi raji'un. Dan iya ka kashe mu. A lalle daga suka ke tsohon yanzu na kashe mu. Wallahi ta duk iya ta ja min wannan abu. Da ba da sangarta ka ba za ka zama min wannan jaraba ba. Yanzu yanzu ne jaraba ne kenan. Shi sanya wallahi da wani goyon kakan ga goyon karuwa. Allah sarki zo. Shi dai ana jin jiki sannu ana jin jiki. Bari in gaya maka wallahi yanzu za mu bar gidan nan domin na son tabbatar maka idan yarinyar nan ta mutu mu ne muka mutu kuma kai ka ja mana wannan mutuwar. Kai zo aba na boss din in gudu tun yanzu ainihin sai a fadan karshe nake mutuwa dan ubanka ka aje wannan hauka taka ta ƙarya. Wallahi wannan sojan ya fi ka hauka domin ya karya ka ya rugurgusa ka shi ya fi komai sauki a wajensa. Dalla daga suka kiyo daga zaga gidan Allah tsakaninka da Allah saboda ka tashi yanzu maza ka haɗa kayanka wajen iya zama da kai ba wani ɓata lokaci. Wozo kai sai ni ɗanya jikan iya na gagari kunyar mai gari na gagari ta malam ruwa ce da ni ba amma ai baka gagari gidan soja ba ko mata ka kayan mu tafi. To ka manta ni ta ina za mu fita bayan ya riga ya kulle mu. Ka gani? Ashe da zo kana ɗaukar haske. To idan mutum na da mawakaci da irin ka ai ba haske ba har walƙiya zai ɗauka. Yanzu ni ne mahaukaci. Kai ne mahaukaci. Shi kenan zo wallahi ka dau bashi. Kuma za ka ga abin da zai biyo baya. Me zai biyo baya? Ka tala ka zo mu je da Allah. Ka san ba yanda ban yi da kai ba, ba magiyar da ban yi maka ba. Ka dawo min da ɗan iya gidana, ka kiya. Iya, ba na ƙi amincewa ba ne. Wani dama tunani na shine koya masa wadar sana'a. To yanzu ya koyi sana'ar ko? Bai iya ba. Kwata-kwata bai iya komai ba a sana'ar. Bai iya komai ba. Shi isan ya ka dawo min da shi. To ni na san ba dan Allah ka dawo min da shi ba. Don wannan aika-aikar da ya yi shi ya sanya ka dawo min da shi. Kwarai da gaske iya. Ai yar mai sojan da muke gadi a gidansu. Ita ce na tiltilawa fiya-fiya maganin ƙwananan ƙwari ta sha ta yi tatil. Fiya-fiya? Ta mutu? Ina fa ta mutu, na san dai ana can dai ana jin jiki iya. To a wannan ba wani babban illa bace aka yi ba. Menene a ciki to? Iya. Yanzu ya ba irin mutane fiya-fiya kace wani ba wani abu bane. To inda ta mutu me sakamako da zai biyo baya? Ai sai ka bari to sai ta mutun tukuna. Sannan sai ka ga me zai biyo baya. Bata mutu ba. Ni yanzu iya gashi na dawo miki da ɗan iya. Shikenan ni na huta. Ai dama ni na san komin daren dadewa za a dawo min da ɗan iya gida. Domin hanyar da na ɗora ɗan iya ba kowa ne zai iya zama da ɗan iya ba in ba ni ba. Kwarai da gaske iya, ai rigon mahaukaci sai sarki. Ɗauki jakarka, ka kai cikin ɗaki. Ka zo in baka mai rawar doki ɗan iya. Iya to a ina ka aje? Ka manta inda nake ajiya nake tura ka ka ɗauko? To gurin ne ban canja ba. Ɗauki jakar. Kwarai da gaske iya. To wajen ne. Manta ba iya. Wajen ne. Ma ba shi mai rakuni wallahi ina tausaya miki nan gaba iya. Don Allah kar ka sa mun yawa to tashi fita
Fitan min daga gida. Dan iya dai ko? Soja dai ko? To a turo min sojan. Izo ya same ni ina nan. Yau. Yalla bai. Karamas. Yawwa. Inna lillahi. Nawa kai an taya masa ya zuwa yanzu? Guda 16 kenan. 16? Ce kashe masa hadda na ladan gabe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Don Allah don annabi na roke ka Allah kai min afuwa wallahi ko haka aka badu wallahi na ji jiki. Jikin ne kawai ko? Wallahi tallahi na ji jiki yalla. Yo ai ni so nake jiki ya jinya. Kai. Ci gaba da an taya masa sai na ji na ihu. Ya daidai mai martaba. Kafin su gida kafin su riƙe. Waje ba ka sa aikin ka. Hali Qur'an. Oga yadda ya harce. Ya harce ka ya ce wani kai. Ya su kudin zugo. Hayatu. Baba, kada ka samu hankali mana. Ai hankali nake ba. To kukan za ka yi koko gashin za ka ma. Duka nake son na hada na yi. Yana ta yi kukan ka ma yi kukan zan ci gaba da yi. Wayo Allah ya yi lillahi wai. To ai sai ku yi. Kaga idan aka shigo sai a ɗauka sababbin kamu ne ku. Wallahi bare baki da imani. Ina wannan gidan ki dinga mun wannan magana. Ba rashin imani bane. A girman ka ya cancanci a ce kana da dauriya. Juliya, ni kasa ce da zaki ce in jure wannan wahalar. Wayo Allah abba. Wai ma baba mai kame ma wannan dukan. Ni ba sa abin da ne mashi ba ko suka kai ni fada aka dinga jimgata. Ka san ana bubuge. Wayo Allah na. Masai, ahe kai. Masai, me ya same ka? Me ya same ka? Masai ya. Wallahi ba zan yadda ba. Me aka yi maka? Ba wannan kawun nan naki ba ne? Wanne daga ciki? Tiƙeƙen nan ko tsilan nan? Wannan tiƙeƙen mana. Tabdija. Me ya maka? Babana ya zane fa. Allah sarki abin tausayi. To yanzu ka daina kuka zan sa a rama maka. Waye zai rama mu? Iya mana. Mu tafi iya. Masai? Na son ka. Ina son ki Masai. To yanzu ka daina kuka. Kin tuna min da abin da nake yi. Ka gani ka san in kai kukan nan ni ma zan yi kukan nan ko? Dama na koshi da kukan. Mu tafi. Mu je wurin iya mi ta kuka. Za ta rama mana. Ina son ki Masai. Dan iya. Menene haka kake yi akan katanga? Oho ba sani ba. Me kake nema ne? Haka kurin sai ka ce biri ka kama ka hau katanga me kake nema? Allah ka ji iya da Allah da wani zance da Allah kadangare nake so zan kama ko kuwa a'a. Dan Allah me zaka yi da kadangare ka sauko daga katangan nan? A wani mai magani ne naje yana magana maganin farin jini shine nake so in kama kadangare in gwada. Dan iya. Na'am. Sauko.
Oh, ba za ka sauko ba? Sai ka ja min masifa, ka faɗo, ka ji ciwo tukuna shine sannan hankalinka zai sauka na ce daga kanka tanga na sauka. Ka ji iya kuma da wani zance na daban. Kin ga kin je garin hayaniyan kin saka nan gare na ya gudu. Da Allah ka je iya da wani zance kuma da Allah. Sauka na ce daga kanka tanga na sauka. Kancan ne Ali. Haba dan iya. Ta ji tsoro a bata ruwan madaci ta kurkura da na gyambo ta Wai kai baka da hankali? Ka duro haka daga kan katangan nan. So kake ka ji ciwo, ka karye ko ka fasa baki, ka jam wani zance da Allah. To dan nan da na fado shine wani abu. To bari ki ji a can hawa bene ne na fado dam. Kuma babu abin da ya same ni sai kawai dan bacci da na zan taba kuma na ga baki na fashi. Dan to maganin me kai haka? To ni na zama na yi baccin ne ba. Kawai ba malam bane ya ce ga na bacci. La ilaha shi ke nan ga wata wutar nan mata kun nomo. Menene? Menene? Me faru? Baba mai gari ba ne. Yayi ne. Kai da Allah kuma mutanen shiru da Allah. Haka ake kuka, kuke kuna wani abu kuna wani idan kukan za ku. Arni. To ku ci gaba da ba da ƙara ku kawo ƙaran ku. Ku ci gaba da kawo ƙaran. Na'am. Gaya mu. Dan baban sa ya ci ya zo. Akuyar ta ji ta ɓaran musu da fura. Shi ne yasa aka zane shi har jini sai da ya fito ba. Dan fura kawai. To kin ga, ki daina kukan. Kawai ni dai ki kira a rama mana. Kawai a rama mana. Yau din nan za a rama miki. Yau din. Da Allah iya kin ga dakata da Allah iya. Gaba da waɗannan shashan. Mu je da Allah ki bani furata da kika mun alƙawari ko ya ne afa ko. Kai ne ka dawo gidan mu ka wani zo ulele haka? Ka je raina hankali. So ki shiga ɗan kaɗan kamar ruwan haske ko muguwa. Ya na ga bakin ki na rawa magana za ki ga yan kome. Ka ji dahi. Na rantsa da Allah zan bubbar mai miki hannu a hanci. Kai? To in an maka rahin kunya me za ka yi? Kai? Na iya. Wannan fa kanwa ka ce. Allah ya kiyaye kanwa da wannan halittar. Wannan halittar ce kanwata. Allah ya kiyaye ni ma ka zama yayana. Kai? Kaga, je ka dau fura tana nan a daki. Maza je ka. Babu namuwa ki ci gaba da duk abin da zaki a nan gurin. Za mu haɗe a can a inda babu iya ba kowa mu bubbuge. Din mu haɗu. Ba komai garki da mu. Shi kuma wannan daga wace zuriyar. Kai ka zo ka wani tsaya kalar karama mutane wani abu ne. Me baban ka yewa mai gari? Ni dai kawai ki kira shi kira maman. Ni ban ce ku yi kukan nan. Zo nan, ni ban ce ku yi kuka. Zo nan yanzu zan maganin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah tambaya nake da Allah. To ina jinka, Allah ya sa na sani. Da Allah wai wannan zufa ne a fuskanka ko kuma ruwa ne? Ruwa ne. Baka ganna a bakin kogi ba? Ai su nake yi, kifi nake kamawa. Ka ji da raina hankali, da raina ajawali. Ina kallon zufa a fuskanka ka ce ruwa. To wanda yake fi ne tsakuran na 10. Ka tsakuran na 10. Na 10 kake bukata? Na 10 za ka tsakuran. To karbi. Kada mun zance fagaci. Wato yallaɓai na'am tana da wata yarinya ji a jabur san kowa kin wanda ya rasa kwanan nan ta dawo daga cikin birni
ƙwarai yallaɓai. Ai abin da nake gani kawai yallaɓai ka aika don mu sha biki. Kaji ba, to amma kai fagaci kana ganin mahaifinta zai yadda? Ƙwarai da gaske ran kai daɗe. Kai ne fa mai gari fa, ka fi su iya shiga kuma ga ka kyakkyawa. Wannan kuma gaskiya ne. Wannan kuma gaskiya ne. Eh. Dalo, yaya aka yi? Iya ta ce ka zo. To kai komai ya dakata. Iya ta yi kira sai na dawo. Allah. To tsaya mu je. Yawwa. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Kina lafiya? Wato ina can fada, ina tsaka da mulki, sai na ji an ce kina kira na ce to komai ya dakata. Na same ki lafiya? Iya lafiya na ga ko dai ana fashi da ni ne? Iya in ji dai ba wani abun bane ya faru, naga ina ta magana, naga kin yi shiru. Halluru, sa idanka da kyau a idona. Na yi maka kama da wacce za ta baka umarni ka tsallake? Wa, ni ko ɗaya, ko kaɗan. To me malam kalla ya maka, ka kama shi da duka. Ni! To akwai munafukai a gidan nan. Ni ban taɓa shi ba abin da ne masa. Kenan ƙarya aka yi maka ko? Ko ba haka bane Hayatu? Haka ne, shine iyan mana. To ni ce ne maka ƙarya kenan ko kusu? A'a, ni ne ƙarya. Na ɗan taɓa shi amma kaɗan. Abin da nake so da kai yanzu, so nake ka cire rawaninka, ka dinga sheƙawa kanka mari har sai na ce ya ishe ka. Wa'annan yaran su shiga daga ɗaki kafin mu fara aiki ko? Ƙaramar kake so in sa ta tamare ka ko wannan kake so in sa tamare ka? Tu bam! Ba zan sake ba. Na gama zan tafi. Ka gama? Wa ice da kai ma ka tsaya ma tukuna. Wa ice ka tsaya? Ban baka izini ba. Da zafi ko ke zaki bare ne. To wannan mare shi. To bari bari. Daga yau sai yau ba kai ba gidan malam kalla. Na yadda ba ni ba shi. Kuma ba na so ka sake shiga tsakanin yaran nan, ba ruwanka da su. Ba ni ba su, ban san su ba ma ni. Yawa to shikenan. Tashi ka tafi. Wallahi duk wanda ya sake gani na akan hanya. Malam bai ishe ka ba kenan. To me suka yi maka? Tashi ka bani guri, tashi. To iya na gode, Allah ya saka. Allah ya saka. Ai na ce miki dama. Ashe dai kina so na da yawa. A dama baka yarda da soyayyar mu ba. Na yarda mana. Baka yarda ba mana, tunda haka ni ma abun babu ni babu kai daga yau. Ba masoyiya ta farin cikin raina, kin san in babu ke babu ni. Ahe? Mana. To kin hakura? Ba ma dole ba. To dai yin wannan abun bari din nan. To yanzu ka tsaya, ka bani labari. Wani iri? Tatsuniya. Wanne kike so? Wanda babu gizo kuma babu koki. Gatanan ki.
ta zo in ji ta. Dama dai da iya lokacin da mai gari ya sha ma. Kai kuma amma dai kawuna ne fa. Ni ma ai babana ne. Ahe? Mana. Ina son ki masoyiyata. Na son ka masoyina. Ka gani ya sake ya fita. Ya ku. Ka gani kawai ka bari ni zan dinga yin abuna da kaina. Kada ka zo ka ce ban iya ba. To ya ku. Bashi shi iya min ai. Asali ke na so in je mai shi kuma ya shigo dole rade shi. Na je mai ki wallahi. Ke ma fa karki zata wai kin tsira ne. A'a. Za ki sake zuwa ke ma kuma naki za ta zo zan je mai ki. Amma yanzu haka na kwanta tun na sheke wannan karamin arni. Ka ce ki daina kukan nan haka bakin ce ya samu sauki bane ne? Ba iya. Sai mai ce yayi ba abin da yayi maza ba abin da yayi maza. Ki yi hakuri. Ni da akwai abin da zan mishi. Wallahi in ya shigo gidan nan sai na bata mishi wallahi. To ai ni ma ya ce sai yi mini. Ya ma isa? Wallahi ƙarya yake bai isa ba. Ki yi hakuri. Ki hakuri yan lele na kin ji? Me zaki maza? A'a. Ki bare mana ki gani ya shigo gidan. Yan lele na ce maki ki yi hakuri. Ki yi hakuri. Gaskiya sai kin bani madara da. Madara? Don dai madara ma? Tashi zaunan ɗauko miki madara tashi. Zauna, kakki tura motarki, kakki ture ta. Ba dai madara ba ce? To ga madara. Za ki bude? Ba za ki bude? Bude miki? Bude miki ki sha? To. Kai? Iya. Irin mai daɗin na wanda nake so. To a shanye ta a shanye. Lele na uba. To ina tawa madarar ni. Ban sani ba. Dama kai nake jira ka shigo gidan nan ai. Da kyau gana ai. Me saurayin yarinyar nan yayi maka? Ka bi shi ka je ka sheme shi. To ai ni ba shi na je shemewa bai. Ala kore ya samu nashi. To dawa za ka sheme? Wannan sakarar jikar taki mana. Kin ji ko iya? Kin ji ko? Kai? Da haƙurin da na baka? Watan baka haƙura ba kenan? Da Allah ka ji wani zance kuma da Allah. Ni da ke iya mun yi alƙawari cewa ni na haƙura. Watan duk abin da nake gaya maka kenan. Ta bayan kunnen ka yake bi yana wucewa ko? A to iya aikin riga kin sani wannan. Tun na yaro in dai aka min abu dole ne sai na rama. Kuma ita wannan yarinyar dole ne in ja mata kunne saboda gaba idan na mata abu ta san yadda za ta biyo ni. Allah kama sa a ranka sai mun rama. Da ni da Hayatu wallahi sai mun rama. Za ki rame dai. Ai za ki rame dai. Ni dinnan da kike gani ni mugu ne. Tab ijab.
baka san bintalo ba ne, wallahi baka san bintalo ba, fitilar sharri ce ni, kar ka sake in hasko ka, in na hasko ka dan iya. Kai, rufe min baki. Baki duk abin da nake mishi ba, baki duk faɗan da nake mishi ba, shine zaki sa baki? Za a yi haske kwarai. Ina tawa madarar in ji ta a hannu nan da ne ta a baki. Ba za a bayar ba. Ba kai ka ce mara kunya ba ne kai? To ka je kai rashin kunya da kyau a gurinka. Yanzu kai tsakaninka da Allah da ka salwantar musu da yaro. Ni watanni da ka banni a ciki ko? A to shi kenan san kai kenan za a nuna min. Ita ki bata madara ta sha ni kuma ki hana ni. Ɗanya, matuƙa kana buƙatar wani abu daga hannuna in ɗauka in baka. To ka daina taɓa bintalo. In dai za ka taɓa bintalo to ka daina muruna. Yawa iya gaya masa. Don wannan tarkace to ai iya aini aka taɓa ko. Laifin mai taimaka, kuma idan taimaka laifin ma ba ka gani ita mareniya ce ba ta da uwa ba ta da uba fa. A to yoto mareniya iya an fi ni maraici ne? Maraici ya fi maraici ne, ai ni ma maraya ne iya. Ai kai gara kai kana da uba, wannan shashashin uban naka da ba yi da mamura. Yanzu dai iya na lura dai gaba ɗaya ne kike bata wa rai akan wannan halittar ko? Akan ta nike maka. Duk abin da za ka yi ka je ka yi. To bari ka ji in gaya maka, daga yau sai yau duk abin da ka sani ina da shi a gidan nan ka daina morona. Ona, furata, na dan ta matsitsi na, wallahi sai dai ka gani a hannun bintalo, amma ba dai ni in dauka in baka ba. Abin da kika faɗa kenan ko iya, to shi kenan. Ya lafiyar kura bare ta yauka. Ya dan iya ki ba man laifi ba, balantana an man laifi mai dalili. Na rantse da girman Allah ko me garin nan yau sai a san raina ya ɓaci. Na rantse da Allah iya. Kai! Dan iya! Maza ki ihu ki ƙara da kwarwa saboda wallahi abin da na faɗa sai ya fara a garin nan. Fitan mun daga gida. Fita! Ba sai kin wani kwarwa ba, sai kin wani kwarwa bayya, amma na rantse da girman Allah ya wure kowa sai ya ɓaci garin nan. Na rantse da Allah ke kuma saurare ne za ki ga me zai biyo ba. Dan iya. Nan fa ƙauye ne fa birni bane ba fa. Wallahi za ka ci ɗan iskan duka. Ba dai kai ka ce baka da kunya ba. Fitan mun daga gida. Fita. Sha. Karki kuka. Ya me yasa baki dake shi ba? A'a, kyale shi. Ya dai tafi dai can, ya tafi. Ni gaskiya yau nake so ki dake shi. Gaskiya. Kin ga ya fa fita. Ina za ni in je yanzu in nemo shi in dake shi. Gaskiya ni gaskiya. Zo nan, zo. La ilaha illallah. Malam Sani. Na so in ɗebi raman nan, to sai ne tunanin baka nan. Hawa Malam Yahuza, maganar rama dai kuma dai to dan mene yasa muka shuka shi a jikin gida? Ai dan mu amfani da shi da makota. To ai baka sani ba. Ba sai ka tambaya ba. Ina zuwa saurara. Yanzu in ka yadda da ɗiba ai kaga na ta halak. Amma in baka yadda ba to sai dai kuma ina gaya maka kai. Ana arni. Kai. La haulu wala kai. Wannan wani latacin yaro ne. Dan iya ne. Da igwaye shi. Jika mahaifiyar mai gari. Jika mahaifiyar mai gari? Kwarai kuwa. Amma kalkale hauka yake yi ko? Lafiyar shi kalau wallahi lafiyar shi. Ras yake wallahi. Amma yazo aikata mana wannan mugun ta'asa? To ka dai gani. To amma zai kare kuransa. To yanzu kyale shi ba kyale shi za mu yi ba. Ai ka Kazan waya wannan? Kazan mama na ne. Ina za ka yi ta? Gida. Yankawa za a yi? A'a. Da lalla gabara lalla yankawa ake. Ba yankawa za a yi ba. To ban da Allah. Mama na ne ta aike ni da shi. Ka sake na ce ko ba ka ji ne? Mama na ne ta aike ni da shi. Ba ka ji. Sake lalla. Ma. Wayyo Allah ya karye ni. Wayyo Allah na. Wayyo Allah ya karye ni. Wayyo
ana faka mutane babura kan hanya. Wannan idan tsofa ta za ta wuce ai sai ta ji ciwo ai. Bari ku ga yanda ake gyara hanya. Bari a gyara muku ita. Wannan wuka ai ba ta da kyau ai. Ba za ta yi abin nan ba sai. Allah baki isa ba. Yawwa gyaran aiki, gyaran aiki. Gyaran aiki, gyaran aiki. Gyaran aiki. Ta bayan ma dole a gyara musu ita ai. Kai. Gatan. Kun zo kuna tama mutane hayaniya. Kuna tama mutane hayaniya don iskanci. Shi ma rijiyar ba ta ƙarfi. Wannan ko da ƙafa za ka dinga shiga kana ɗebo ruwa. Wallahi ma an daina ɗiban ruwa a rijiyar nan. Fitsari zan yi a ciki. Na ga shegen da zai zaki shan wannan ruwan wannan rijiyar. Babu wanda ya isa nake gaba ka. Babu ranka ɗe. Wane mutum in ji mutuwa? Allah ba ka yawan rai. Mambala? Hattara dai. Ba lafiya. Hattara dai malam Bala. Me ke faruwa? Wannan tsafifin yaro ne. Zo dai ya harke tsagari. Har ya yi fitsari a rijiya kilu. Kilu. Aiko ya jabo. Gaskiya ne ranka. Wane ne shi kuma dan gidan uban wane ne a garin nan? Jama'a gari sun ce bakon gidan iya ne. Iya? Hattara dai. Wace iyar daga ciki? Yadda ya taka yin labai. Ha? Kai. Hanya? Kai. Ba na tsammanin iya tayi wani bako. To yin labai a dai shiga lamarin. Dan jama'a gari sun yi gangami sun ce sai sun kashe shi. Kai, na ranka da jima. Yi maza ka je ka shiga cikin lamarin nan. Ka tabbatar ka shawo kan maza. Allah da ranka. Kai, abin da nake so kai zaman ka kare ce kai ka turo mu. Ka zo ka faɗi. Iya, kai wani irin shashasha ne wannan kai. Kai ke baki haushi kin ki ganewa. Ki rabu da shi kawai. Dalla rufe mun baki. Wallahi ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba wallahi. Ba mahalukin da zai taba ni a garin da ya kwana lafiya. Saratu, babu sallama babu komai kawai sai ki kama wallahi ba za ki yadda ba za ki yadda da me ba. Jikan ki na zo nema. Ko jikan hajijiya ne shi na zo nema. Me kuma yayi? Ki duba ki gani iya. Na aiki yaro da kaza ya karba kazan ya yanka kuma sani ya karya min hannun yaro? Ke Saratu, ki ci hankalinki. Kul dan iya na zai iya karya mutum har ya yanka kaza. Inda dan iya ne zai yi abin da ya fi haka ma. To iya ki a kira shi ki zo ki tambaye shi. In kirawo shi. Ke kira mun shi, kira mun shi. Je ki kirawo shi. Kuma wallahi in dai magana nan ba haka take ba to ki kuka da kanki dan ba zan raga miki ba. Kaga wannan na ran zai da Allah zai daidai da kan buge kan mai gari. Menene? Kauran mata kawai matsuraci. Ka je ka fita ka je ka neman faɗa shine ka shigo ka rufe kanka? To mu je iya na kira. An kyaje din ba zan zo ba. Dama ina san ba za ka je ba matsuraci.
ne shi ya cewa matsoraci min talo. To na rantse da Allah jarfar da zan jawo in sha lafiya kalau idan kin isa ki jawo ta kafirin Allah nake. To idan haka ne mu je kiran iya. Bun talo ce fa. Mu je da wuce mu je. Wuce mu je. Oh an ki zuwa. Anya. Oh matsoraci. Dama na san ba za ka iya fitowa ba ba za ka iya ba. Wai yana ina ne dan iya? Ya ki ya fito, ya ki ya fito. Dan iya. Na jinki. Dan iya. Na jinki na ce. Fito. Magana nake so in yi da kai. Babu wannan zancen iya. Dan iya. Menene. Na jin ku. Dan iya. Na iya. Wai wannan matar ta faɗa ta ce ka karya ɗanta kayanka kazarsa kuma. Iya, to ba gashi sun zo sun kawo ƙara ba sun faɗa da bakin su. Ai babu wanda zai aikata wannan aikin kaf garin nan sai ni. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am iya. Wo bata same ni ba, unguwa. Dan iya. Na'am iya. Wai kai me yasa ba ka so a zauna lafiya ne? Ayo to iya duk baki kika jawo ba kuma menene ya faru? Ni na jawo me nayi kuma? Iya sai na raga miki na je kada a kuskura ɓata rai a gidan nan iya kika ɓata rai. Na rantsi da Allah ran kowa sai ya ɓaci a garin nan. Dan iya jikanya. Kai dan ga. Ni ko me nayi? Shi ne kike zuga shi watan ya ƙara yin abin da yake yi ko? Na man gare ki. Ban talo fitilar heavy. Kar ki kuskura. Bari shi. Saratu, abin da nake so da ke. Dan Allah dan Annabi, magana nan ki mai da ita mu sassauta ta saboda mu daidaita kawai. Ta iya kun sai bala'i da kuɗin kuka siye ta. Bala'i ba da kuɗin kuka siya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru kuma? Na dan iya muke nema. To ai mu dole ne ai wannan abu. Kai kaga haka zai yiwu? Ina ba zai yiwu saboda Allah. Eh ba za mu yadda ba. Muna nan ana siyar da mai da fito. Ai ina. Saboda Allah haba bayan Allah me haka saboda Allah za ku dauki hukunci da kanku za ku dauki hukunci da kanku shin ba hukuma ne garin to bari ka ji in ga ma yan labai wallahi ba za mu yadda ba ai mana fitsari a rijiyar kiru rijiyar nan fa duk wanda ke nan kewaye nan fa yake shan ruwa ai mana fitsari wallahi ƙarya ne kai kana ji na taba mu aka yi in ba a taɓe mu ba za a gan mu zo nan ba kuma mu mun zo ne mu ɗauki mataki in dai ku ba za ku ɗauki mataki ba mun zo mu ɗauki mataki da kanmu ne yawwa to ku saurara na yi rantsuwa mai gari zai ɗauki mummunan mataki akan wannan wanda ya wannan abu kowaye ba zai bar abin da tafi haka nan ba kurin sululu saboda haka ni na yi alkawari ka kowaye sai mai gari ya hukunta ka ce fa kayi rantsuwa wai ni ne na zo da kaina ko ku duba mana da Allah ta riga ni ba sai ɗinka irin wannan bane ma in sa ku dakata ku saurare ni ku jira ni ina zuwa muna nan muna jiran ka muna jiran ka muna nan muna jiran wallahi ba za mu yadda ba wallahi ba sai an fito da shi wallahi ta iya ba ta son gaskiya kai kuma me ka zo yi na mai gari ne ce wannan bakon da ke wurin ki wanda ya mu jama'an gari laifi kowa da kowa ya ce maza ki bani shi in kai shi fada a yanke mai hukunci wani bako ne ya shigo na ba ni bako ake magana ba dan iya na wurin ki shine bako ne mai gari ke magana ki ba da shi kuma a ji a yanke mai hukunci dan iya fa kai ka je ka gaya wa mai gari in dai ba bayan raina ba wanda ya isa yanke wa dan iya hukunci ka je ka gaya mishi kuma dan iya ba bako bane jika na ne shikenan ranke ne an gama ka je ka gaya mishi ko kuma bari ku ji in gaya muku kuna ji na bari ku ji in gaya muku ku yi a hankali idan ba haka ba zan sa a yanke muku hukunci mai tsananin gaske tabdija to ai ba zai yiwu ba yanda yayi shi ma sai an mai kai yau wane shi
matukar ban hukunta yaron in ban hukunta yaron nan ba dan uba ne ni a radu shi din banza shi din wafi wato yallaɓai abin da yaron nan ya aikata a garin nan a tarihin garin nan ba a taɓa samun gagararren yaro irin wannan ba ina har ya kai ɗanci na tsiya abin da wannan zai yi guda ɗaya shine ɗanci na zai yi guda 10 Allah ta yamma ranka dai ban ji ma na ranka dai ina yaro yake iya ta hana a zo da shi iya ta hana a zo da shi ta hana a zo da shi saboda me ta ce wannan yaro ba bako bane ba to waye shi dan gidan mariganya Hannatu ne wanda ya tafka maka abin tsiyan nan kai kwana uba waye shi waye shi shine tashin hankali ba a sa maka rana wallahi ni ko waye damun da yaran nan garin nan yallaɓai ya kamata a ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kansa ga da rufin baki dan baka san wannan yaron bane in ka san waye shi alƙur'an baka wannan maganar kai wannan yaro wallahi idan da ka taba shi gara ka cika rumbunka da hatsi fal ka ji bas gobara ta kama shi Allah yana ci kikis kana ji kana gani billahi lazi saboda wallahi duk da ya tashi maida maka da biki dai ayo Allah na wallahi baka bani labarin yarinya budurwa ta kuma matata ba ai yallaɓai ta ce wai ba ta auri tsoho ba kai amma zan tabbatar maka da amincewar ta nan kusa haka ne haka aka yi yallaɓai ka ce haka aka yi haka aka yi haka yanke haka ne yawwa haka kai ina haka kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lafiya me ya faru sawa ruwa mu rauni na ruwa mu cikin rauni inna lillahi ai kuna mace a cikin kuma ha in ji ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na faɗi idan na ce haka akai suka ce ba haka akai ba suka ƙaryata ni ɗan kan uba me fa da shi ne kunama ne a cikin rawaninsa kunama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ranka dai sannu ranka dai na'am yo ka ne nuwa ai ranka dai yau gaba ɗaya garin ya tashi da lulumi ne ba maganar zafin rana yau ba ranan ma a hakan kana inuwa ne ta bango ma gaba ɗaya ranka ma inuwa ga wuce ko ta bango ce inuwa bango ce ranka to haka aka yi haka aka yi kika ce haka aka yi ku ne kuka yi hakan ko mu ne nan karka basu kanka bai tsira kun wannan shine lokacin da ya kamata inda ni dan halak ne shine lokacin da ya kamata in rama abin da suka yi mu kuma lalle ilalla wallahi wannan karan zan tabbatar sun wahala shikenan ma dama gurin ka zan je to na idan sa wallahi sai na mar wannan abokina ka ga rabu da ni sauri nake yanzu da ka gannin nan wallahi sauri nake ina za ka je na ganka da wannan babban sungumin haka zan tafi neman hatsabibin yaron nan ne da ya tsula fitsari a rijiyar kiru sannan ya karyan kani dama dalilin shi zan je gurin ka ka san da ya bani fiyaf sai da na suma fa kai da Allah wallahi kai ma din wallahi
To yanzu ina mafita, me za mu yi masa? To mu haɗa kai mana. Kana nufin mu je mu sheke shi kamar yadda ake sheka dusan masara kenan. Hakan ya dace? Kwarai ya dace. To mu je kawai mu bai fyaf. Ka fasa mu tai. A to yanzu ku saurara. Tun da bai fito ba. Za mu shiga cikin gidan nan da kanmu mai fito da shi. Ai ya zama wajibi. Ko ba haka ba? Mun yadda ko. Gari sai ka ce ba manya? Ko zaman kanku kuke yi? Ta ku saurare ni mana. Tun da na zo na yi magana sai a saurare ni. Kuma ina so kowa ya saurara iji irin hukuncin da zan yake bayanan nan. A gaskiyar magana ranka yaɗe. Gaskiyar magana idan ba ɗauki ƙwaƙwaran mataki ba na yanke hukuncin wannan yaro to a gaskiya mu ba za mu yarda ba. Gaskiya ko kuwa? To hukunci ba dai hukunci ba ne? Hukunci ne. To ka bari ka ga irin matakin da zai ɗauka mana. To shikenan. Ko kana koya min abin nan. Shikenan. Haba da wallahi annabi. Au. Nan ƙara gayya ake yi? Kwarai. An fito da shi ne? Danya. Menene? Ka bude mu yi shawara. Shawara me zami? A ba shawara ba sir. Kai ka ji matsalanka. Duk dan fa ka tsira ne fa. Ni fa da gaske nake yi. Dan tsira. Dan kika min ƙarya fa. Kai. Kala kaɗa mu tsinan nan duka. Ai za ka fito. Ina nan za ka fito muna nan sai mu yi maganin ka wallahi. Ko dai ke zago ki hibu. Me ke zan gayan? Me za ki gayan? Kana son nuna maka hanya ka fita? Wasa kike ko ko a da gaske kike? Na yi maka kama da mai wasa? To bari ki ji. Idan kikan wasa, na rantse da Allah sai na lakaɗa miki shegen duka. In dai ka yi alkawari ba za ka ƙara duka na ba, to zan nuna maka hanyar da za ka gudu. To ban ƙara dukan ki ba. Kai, ɗan iya, gaskiya he ka rantse. Na rantse ba ni ƙara dukan ki. Wani bintalo na ci 1000 sai ceto kanwar ɗan iya. Wani hauka ne wannan kuma? Kada Allah ka kyale ni. Ashe kai masoraci ne? Na ɗauka kai namiji ne, ashe ba namiji ba ne kai. Ba damuwa na ji na yanzu, a yanzu dabara ce ta karewa kare. Me abin yi kawai, Anya? Yasa kake hauhi? Mu je dai nunan hanya kawai. Kaga, idan na fita, ka ji na kwala maka kira. Ka biyo ni mu gudu tare. To, fitan. Ina mai garin yaƙi ku shigo ina yi. Wasu su zaga ta can, wasu zaga ta can. Ku kuma da hankali kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah na shiga uku wayo Allah na dai wayo Allah na dai na shiga Zan jira na ji har kin ce kin biyo ra'ayi
ba ta jin furicina ke na so na gazan nuna rai da ke ka kwana saboda mazan kwarai jari samun ki na bace kwan